Domin samun ingantattun shirye-shiryenmu sai ku shiga cikin YouTube channel ɗinmu ku rubuta ABK Maska 29 kamar haka. Sannan ku danna subscribe. Ku yi mana liking kuma ku mana share don sanar da ku da zarar mun ɗora duk wani sabon shirinmu sai ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Wallahi har ya sa. Ina zuwa da kin cire din mu Nabo, bala'i ba ka zoyi ba. Cikin gida ne kuma. bala'i ne kawai. Kawai shine fa ya fi cancanta. Shi ne da a cire kawai. Ke ciki ka cire Amma to ai ni cire wanda ban da Ba shi da Allah ki cire ya ga. ai a san wala ida wanke Allah yanzu a ita ba ta da su ma ta gama bala na sani ba ta da gashi Mu je. Allah Ki cire kawai da kira kai. mu tashi Allah mai baki ai da ma na san kaf zai amu yawa to ku fito ku sake shiga ku daga hannun ya hannun to uban waye ce a miƙo miki Ke baki ci a miƙo A miki ai wannan tukunna ne ba. ai ya san Kunna da ya- to mu je ku dauka kun fi iskanci da yanci ne to daga nan za mu tashi sai ji wannan magana sai ji wannan magana Okay. ku bi tsawon ki sana ya ga ba su da kuma na lura ma ba su da kuma me kuma An da kuma gaskiya. Wanki mun ne. Amma fa bajewa ta yi. kira ji ba ta da kuma ba su da kuma ku mi kon wannan baki baki Alquran da to shine na kan baki dan uban ku an ga muku kin gane ya na kare da wannan ma balle an miko ni wata ki. yawa shine yana ga mu ya na kare da wannan balle ma an mi kon Domin samun ingantattun shirye-shiryenmu sai ku shiga cikin YouTube channel ɗinmu ku rubuta ABK Maska 29 kamar haka. Sannan ku danna subscribe. Ku yi mana liking kuma ku mana share don sanar da ku da zarar mun ɗora duk wani sabon shirinmu sai ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.